bayyana cewa su za su zaɓi ‘yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba, don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da ‘yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango, tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne. Saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi ‘yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba, don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da ‘yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango, tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne. Saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba.
saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau, wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano, yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano, yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango, tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk comment domin cin gyara ko ƙorafi, sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turkashi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano, yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba, ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi, ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta, yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne, saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba, saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau, wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano, yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano, yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango, tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk comment domin cin gyara ko ƙorafi, sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turkashi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira
da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne, saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce kuma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba, saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau, wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yadda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne, saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce kuma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba, saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau, wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk
comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yadda muka jiyo cewa ‘yar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yadda muka jiyo cewa ‘yar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi
bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu rara bango. Tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ‘yar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kano wato irin su Daushe Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba. Don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba. Amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa. Abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sa shi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na duk comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima.